da ka zo Madina ka kura daraja a duniya, da ka zo Madina Allah zai baka lafiya, da ka zo Madina ka shiga aljanna gaskiya, da ka zo Madina an maka rahama gaba daya, da ka zo Madina komai ka ganshi ɗaya. A birnin Madina rai ke wa jiki ɗawainiya, a birnin Madina ba zunubi babu zaniya, a birnin Madina ka ga halittu guri daya, a birnin Madina komai yake inda gaskiya. Sunan yara aka zama su duk sunan manya ne. Kai ma ya zo kuma wancan mara duk sunan manya ne. Sunan ka Ahmad. Ai kai babban suna ne. Kai uban kuwa ne ma. Kuwa ne. Wannan wanka ne ko kaninka? Wannan na kun sa ka iri da. Kun ga kula da kowa yana da ciwon idan ai ga. An gidan ba. Mun ka mun kun ji asibiti. Lura ce ba. Ma ba lamun da ba magana. Ai ka gane in ka kai yaro asibiti ma ka san me yake yi idan ya baje sai ya dawo. Allah. Sai dai yaro ina girma za ka yana bajewa, ina girma yana bajewa. Ai amosani ne. Mun ka dame shi da magani kuma sai ga mama. Ko fara. Cikin gundara za su yi ne ba ku ko. Hey, abu muka bana. Muna yin bulala.
Allah